To masu kallo maraba da shigowa zangonin da muke kasancewa da manyan baki na musamman inda muke tattauna da su akan abubuwan da suka shafi rayuwa. A yau mun karɓi bakuncin Malam Ibrahim Abdullahi daga ma'aikatar Kano State Ministry of Health tare da Umar Yamko likita ne daga kungiyar nan ta Rahama Initiative wanda suke wayar da kan mutane akan abin da ya shafi tuberculosis da sauran cututtuka masu yaduwa a cikin al'umma. Mun sani dai ranar 24 ga watan Maci ta ce ranar da ake kirkira domin a wayar da kan al'umma. Ba Arewa24 wacce ta kirkira, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan ranar. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna da su. A ranku daɗe barka da kasancewa tare da mu. Cutar tuberculosis cuta ce wadda take yaduwa a cikin al'umma. Za mu fara da Dr. Umar Yamko. Ita kanta wannan cuta mece ce ita? Da aka ce cutar tuberculosis cuta ce wadda take yaduwa a tsakanin mutane kamar yadda ka ce, kuma cuta ce wadda take dadewa a jikin mutum. Cuta ce wadda wata kwaya cuta wadda muke kiranta da mycobacterium tuberculosis take kawo ta, kuma sannan tana iya kama kowane bangare a cikin jiki, amma kuma ta fi kama bangare na hunhu, wato wadda ake kira da tarin fuka dai kenan. Kuma ita tarin fuka dama yawanci ana ɗaukin ta cutar ana samun ta ne daga iska. Da zaran wanda yake ɗauke da wannan tarin fukar ya yi kaki ya tofar ko ya atishawa a cikin guraren da ake da jama'a da yawa, kuma kasance babu isasshe iska da take gittawa tsakankanin al'umma, to zai iya yiwuwa mai wannan kwayar cuta zai yada wa wani. To shi yasa ake da buƙatar cewar duk lokacin da ake zaune a guri a yi la'akari da shiga da fitar iska. Ita dai cutar kenan tana yaduwa ne a tsakankanin mutane ta hanyar iska. So mu kalli daga ma'aikatar Ministry of Health, yayin da mutum ya kamu da wannan cuta, wasu matakai ya kamata a fara ɗauka tun daga farko. Na farko dai kamun a kai ga wannan, duk lokacin da an fitar da dama ya ƙididdiga cewar yana da kyau dukkanin wanda ya zo asibiti ya kamata a tantance shi. Tantancewar cewar duk lokacin da aka ga alamomi tare da shi, in ya so a tura shi guraren da ya kamata, don a cikin asibitoci an yi gurare da dama yadda ake yin wannan tantancewar. Idan an gani za a je a karɓi kakin mutum, za a je a kai shi gurin gwaji. Idan aka kai gurin gwaji abin da sakamakon ya bayar, to shine za a yi amfani da shi. Idan yana dauke da wannan nau'in tarin fukar, za a ba shi magani, saboda muna da asibitoci wajen 1,743 a faɗin ƙasa a jihar Kano, wanda ake ba da magunguna, kuma magungunan nan kyauta ne. Duk lokacin da mutum ya je aka yi wannan gwajin, to za a ba shi magani, kuma ba shi maganin za a tantance shi in an ba shi maganin za a kuma bibiya waɗanda suke alaƙa da shi domin a ɗauko kakinsu su ma a yi gwaji. Idan an ga mutum yana ɗauke da wannan tarin fuka shi ma sai a ba shi. In kuma ba shi da shi, akwai wannan da ake bayarwa wanda muke kiransa TPT. Ana ba da shi ne ga wanda bai ɗauke da tarin fukar amma yana da kusanci da wanda ke ɗauke da tarin fuka. Da yin rigakafi. Za mu ji ake samar da shi wannan magani. Likita, me alamomin kamuwa da ita wannan cutar ta tarin fuka? Yayin da mutum ya ga wannan symptoms din, ya san cewa akwai yiwuwar kamuwa da ita. To alama ta farko da mutum za a yi tunani yana ɗauke da tarin fuka shine tari. Mutum ya daɗe yana yin tari, akalla ya haura sati 2, ya haura sati 3. To wannan alama ce ta farko da zai iya nuna cewa akwai matsala ta tarin fuka. Sannan kuma mutum zai iya fama da yawan zazzabi, sannan kuma mutum zai ringa gumi da daddare, ma'ana mutum ya kwanta ba guri mai zafi ba kuma gari ba zafi, kuma sai ya ringa jika jikinsa saboda gumi, wani lokacin har inda yake kwanciya ma yakan iya jika shi. Sannan kuma mutum zai ringa fama da rama, mutum zai rame sosai. Akwai matsala tarin, idan muka dawo baya, tarin idan mutum yana yi zai iya fama da, idan ya tari zai ringa ganin jini, ma'ana ko dai a tishu ko kuma a hannunsa idan ya yi tarin kenan. Sannan kuma akwai matsala ta kasala, akwai matsala ta ya yake da suna mutum ya daina cin abinci ko kuma ya daina sha'awar cin abinci. Daina cin abinci ba na cewa mutum appetite ba ne yake daukewa, kar mutane su shiga kokonto. Ai ba wai za ka ɗauka wai idan ya zama da baka iya cin abinci kawai kai tunanin tuberculosis ba ne. Sai ka hada da misali idan kana yin tari din wanda ya haura sati 2 zuwa 3, so ka kuma sai ya zama na baka iya cin abinci kuma ka rame, to kaga wannan za a iya tunanin ba wai symptom ɗaya, alama ɗaya za ka gani ka ce kaza bane, a sai an hada shine za a yi tunanin cewa
akwai matsala ta tuberculosis. Dai yana da kyau in dai har kana tari da ya haura sati 2 zuwa 3, yana da kyau kawai mutum ya je asibiti don a yi bincike a tabbatar. Idan tarin TB ne kamar yadda shi abokin abin da ɗina ya sanar, sai a ɗora mutum akan, a yi gwaje-gwaje, a ɗora mutum akan magani. Idan kuma ba shi bane, to sai a ɗauki mataki da ya dace na ba mutum maganin duk cutar da take damunsa, tunda akwai abubuwa da yawa da za su iya kawo shi wannan tari din. Malam Ibrahim, mu kalli adadin wannan da dubunnan asibitika da ka ambata ana da su a faɗin jihar Kano. Me ake samar da wannan maganin nika? Gwamnatin jihar Kano ce take samarwa ko kuma ya abin yake? Wato ba da maganin ya kasance gudunmawa ce ta gwamnatoci, haɗaka ne na gwamnatoci da kuma ƙungiyoyi da suke ba da tallafi, don ana haɗawa ne sai kuma a ba da magungunan. In aka kawo in yaso sai a rarraba. Duk magungunan dama kyauta, da kayan gwaje-gwajen su ma dukkanin haɗaka ne da gwamnatin tarayya, ta jiha da kuma ta ƙananan hukumomi. Daga cikin kasansu ake ɗiba ake yi wannan, sai su kuma ƙungiyoyi wanda suke ba da tallafi su ma suke sa nasu kasan a ciki, yannan kuma ba al'umma. Likita, kana ɗaya daga cikin mutanen da suke jagoranta ita ƙungiyar Rahama Initiative. Makalli wani propaganda ko shaɗifa ce ake cewa da yake yawo a cikin mutane, cewa ita cutar tuberculosis ba a kamuwa da ita haka kawai, sai misali an yi sumbatu juna ko kuma ta hanyar sex ko wani abu. Daɗin daɗawa ana cewa tuberculosis tana komawa HIV, amma mahangar ku ta masana abin yake. To ita wannan cuta, in dawo baya, yadda ake ɗauka cuta, wannan cuta ta tuberculosis ana ɗauka ne ta hanyar iska. Misali, wanda yake ɗauke da wannan cuta idan ya tari ko ya atishawa ko ya tofar da miyau ko ya tofar da kaki, to idan ya zamana kana gurin ka shaƙi wannan abun, to za ka iya ɗaukan shi wannan cuta ta tuberculosis. Sannan kuma za ta yi wa idan kuna zaune a guri ɗaya haka, ya zamana ya yi tari ko ya atishawa, wannan ƙwayar cuta ɗin ko droplet da muke kiransa, ya dira akan wani abubuwa na amfani na yau da kullum, misali ko kayan abinci ko abincin abinci ko kuma wajen kwanciya haka, to idan mutum ya sami contact da wannan ita droplet ɗin, to zai iya samun ita wannan cuta ta tuberculosis. Amma kamar yadda mutane suke faɗa cewa ana ɗauka ta hanya ta saduwa ko abin nan, gaskiya wannan ba gaskiya ba ne, ba a ɗaukan ta nan. Sannan kuma tabbas akwai connection tsakanin cuta ta tuberculosis da kuma HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Ba wai tuberculosis ɗin bace take komawa HIV. Saboda ita tuberculosis cuta ce wadda takan kama mutum idan garkuwar jikinsa ta yi ƙasa. Misali, kaga masu ɗauke da HIV, cuta garkuwar jikinsu tana yin ƙasa ne sosai, to suna da saurin ɗaukan wannan ƙwayar cuta ɗin. Kuma daga ta ɗauka, saboda garkuwar jikinsu ba ta da ƙwari sosai, sai ta kama su. Sannan ba ma iyaka HIV ba, kamar mutane masu ciwon siga, kaga su ma garkuwar jikinsu tana yin ƙasa. So idan suka samu contact da wannan ita ƙwayar cuta, nan da nan za ta iya kama su. Sannan kuma akwai matsala kamar irin ta steroids, magunguna da ake sha wanda ake kiransu dai dangin su sha ka fashe. Ka san yanzu mutane suna ta, bari mu ji hutun ƙarshen lokaci. Ka ce sha ka fashe, wanda kowa kusan yanzu ana ta'ammali da shi. Masu kallo, muna tare da Dr. Yanko tare da Malam Abdullahi daga ma'aikatar Ministry of Health. Za mu ji hutun gajeren lokaci, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya a dakace mu. Masu kallo, maraba daga dawowa daga wannan hutun na ɗan gajeren lokaci. Muna tare da Malam Ibrahim daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano, tare da Dr. Umar Yanko daga ƙungiyar nan ta Rahama Initiative. Likita, mun tafi kana mana maganin sha ka fashe, amma zan jingine maganin sha ka fashe ɗin nan, za mu kalli ta gefen idan an kamu da cutar, ya batun warkewa. Ana warkewa ga baki ɗaya ko kuma kawai sai dai a yi malejin rayuwa? Tabbas ana warkewa daga ita wannan cuta ta tuberculosis, matukar an bi matakai, sannan kuma an bi shawarwari na ma'aikatan lafiya da suka bayar. Misali, mutum tun kafin cutar ta yi nisa a jikinsa, da ka fara tari ɗin nan na haura sati 2 ka je asibiti,
aka yi gwaje-gwaje aka gano ita ce, to tabbas za a ɗora mutum akan magunguna, tunda combination ne ake bayarwa, tunda cuta ce wadda ne bayani a baya takan daɗe a jikin mutum. So magungunan da ake sha ana sha na ɗan tsayin lokaci ne, aƙalla ana sha aƙalla daga wata 4 zuwa 6 ake shan waɗannan magunguna ɗin. In dai har mutum ya sha magani yadda ya dace, bai yi tsallake-tsallake ba, ko kuma ya zamana ya fara sha ya bari, to in Allah ya da mutum zai zauna lafiya, ana warkewa. Malam Ibrahim, kamar yadda wannan cuta take ta yaduwa cikin mutane kuma ake ba da maganin nukan ta kyauta, ya bibiya take daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano? Mafi akasari idan ana ba da maganin, bibiyar shine na farko duk lokacin da ake ba mutum magani, a ƙa'idar shan maganin shine mutum zo asibiti ya sha a gaban malamin kiwon lafiya ya tafi gida. To sakamakon yanayi da ake ciki a yanzu, kasance cewar za a iya neman mutum cewar ya kawo wani wakilinsa wanda yake shigikinsa, wanda za a hannunta masa wannan maganin, ya kasance yana kula da shi a lokutan da duk zai sha wannan maganin. Idan lokacin da zai sha maganin, inda safe ne zai tashi ya tabbatar yana sha, kuma shi wanda yake ba shi magani yana shan maganin. Sannan kuma a asibiti ana kula cewa duk lokacin da aka sha wannan maganin, kwansan maganin zai dawo da shi asibiti. Shi kuma malami da ke kula da wannan fannin zai ɗauko, akwai kati da ake amfani da shi wanda ake shigar da dukkanin bayanai na shan maganin da kuma gwaje-gwaje da ake yi, saboda idan mutum ya sha magani na tsawon wata 2 za a yi masa gwaji. Sannan idan gwajin ya nuna an yi nasara, sannan zai ci gaba da shan maganinsa. Idan ya je wata 5 za a sake masa wani gwaji. Sannan idan ya je wata na 6 sannan za a yi masa gwaji. To wannan shine yake bayuwa cewar ya sha maganinsa ya warke, za a tantance cewar wannan ya sha magani ya warke. To kuma kasan akwai ɗabi'a ta ɗan adam na ƙin bin dokoki na shan magani. Shi yasa ake faɗakar da al'umma cewar tsayawa a sha maganin nan shine mafi a'ala, saboda kada wannan cutar ta tafi wani sau na biyu, shine bijirewar wannan ƙwayar cutar. Likita, a ƙungiyance da kuma matsayinka na masanin kiwon lafiya, ya ake bi wajen hanyoyin wayar da kan mutane akan ita wannan cuta? To hanyoyi da ake bi, kaga yanzu wannan shiri ma da ake yi, hanya ce ta wayarwa da mutane kai, a sanar da su hatsari na shi wannan cuta, yadda ake gano ta, da kuma magunguna da ake bayarwa. Cewa magunguna ma kyauta ake ba da su, so ba wani abu bane na cewa ai ba ni da kuɗi ko wani dalili. Duk abin da kake da bukata idan ka je asibiti za a mashi. So kaga wannan a sanarwa da mutane wannan abin shi kanshi hanya ce ta wayar da kai. Sannan a social media, kusan zan ce aikin da muke yi kenan, kusan aiki na yanzu kenan a social media, ina wayarwa da mutane kai akan irin waɗannan matsaloli wanda suke shafan mutanen, kama daga TB ɗin ne, HIV, cututtuka iri-iri suna nan. So wayarwa da mutane kai yana daga cikin abin da mataki na farko na mutane su san ma menene, sannan su ɗauki mataki akan duk abin da yake damun nasu. Ma'aikatar kiwon lafiya, ya kuke bi wajen wayar da kan mutane? Kuma idan an wayar da kan mutane, sakon yana zuwa yadda ya kamata a ce ya je, ba a ta yin aiki ba a ce ba a ganin outcome. Yadda bibiyan da ake yi, in an baka maganin wata 1 sai ka shanye shi, zaka zo da kwalin shi da ka shanye sai a ƙara maka wani. So ya abin yake wakana? Ana bibiya ta, na farko dai ana taruwa da masu unguwanni wanda suna ba da haɗin kai sosai da sosai. Ana faɗakarwa a cikin unguwanni da kuma masallatai na juma'a da kuma makarantu na tsangayu, duk ana zuwa ana faɗakarwa. Kuma ana tarurruka, don akwai ƙungiyoyi wanda suke masu zaman kansu wanda suke ba da gudunmuwa na wayar da kai, wanda su Rahama yana daga ciki, wanda suke irin wannan. Ana yin tarurruka na wayar da kai na su kansu malamai na islamiyoyi da kuma malamai na tsangayu da kuma makarantu na gwamnati, da ana shiga ana wayar da kai, kuma faɗakarwa da hanyoyi da ake kamuwa da wannan ƙwayar cutar, da kuma nuna musu mahimmancin cewar idan aka ga alamomin, duk wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar bai kamata
a dinga tsangwamarsa ba da kyama, don wannan yana ɗaya daga cikin kalubale wanda yake fuskantar duk wanda ke shan magani za ga yana fuskanta. To amma idan mutane suka gane cewa wannan ƙwayar cutar ba abin kyama ba ce, abu ne duk lokacin da aka gane mutum yana ɗauke da ita, a daɗa ƙarfafa masa gwiwa ya je inda ya kamata ya je ya sha magani kuma ya warke, tunda ana shan magani a warke insha Allah. Likita, idan mutum ya kamu da cutar tuberculosis a gida za ga yana fuskantar kyamata kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa. Za ga cokalin shi daban, kofinsa daban, kwanan shi daban, makwancinsa daban. Wannan ba nau'i bane na kyama? Za a ce nau'i ne na kyama gaskiya, kuma babu daɗi. To amma kuma yadda ƙaddarar mutum ta zo kenan. Kamar yadda na yi bayani a baya, yadda ake ɗaukar ita wannan ƙwayar cuta, idan shi mai ita ya yi tari ko ya abin nan ɗin, ƙwayar cutar ta dira akan abubuwa ne yau da kullum, kai idan kana tare da shi ka ɗauka kai amfani da wannan abun, akwai yiwuwar za ka iya ɗaukan ita wannan cuta ɗin. To kaga kenan avoiding wannan contact ɗin shi ya fi alkhairi. Gaskiya, tunda za a kowa asibiti irin waɗannan masu wannan fama da wannan cuta ana ware musu gurinsu, ana isolating ɗinsu, a ba su duk wata kulawa da ta dace. Malam Ibrahim, wani kira kuke da shi daga akan al'umma akan su kula sosai wajen gujewa yaduwar wannan cuta da kuma karfafa mu wanda suke dauke da wannan cuta wajen shan magani tare da ganin likita? Masha Allah, to wannan zan dan ƙara dan tambihi a bisa gamban da likita yi, cewar wannan in aka yi wannan din zai daɗa ba da kofa na yin kyama. Shi yasa ake kokari a dai nuna dokokin na kasa kulawa da shi marar lafiya ba tare da nuna masa wariya ba. Wannan shine nau'in da ya kamata a ce an yi, saboda babban almuhim duk wanda yake shan wannan maganin to baya da wannan barazana, ba shi da barazanar yadawa. To ainihin wa'anda ba a je an yi musu gwaji ba, to su ne ya kamata in ma kyamace misali, amma kyamar ba abin so ba ce. Da haka duk lokacin da muke shan magani, in har ya sha magani ma zuwa tsawon sati 2 ma, to zancen ya yada ma babu ita. Don haka shi da yake shan maganin, duk lokacin da yake shan magani ana karfafa masa gwiwa yana sha, to wannan shine zai ba da dama cewar alhamdulillah zai warke a kan lokaci da ya kamata. Kasa da sakan 30 likita, shawara. To shawara dai shine yadda mutum zai kare kansa daga wannan kwayar cuta. Tun farko yanzu akwai allurar rigakafi da ake wa jarirai daga an haife su, ECG BCG. To wannan kaga mataki ne na farko. Sannan kuma daga mutum ya fahimci cewa ba yana tari wanda ya dan daɗe, yana da kyau ya je asibiti don a ɗauki matakin da ya dace. Sannan kuma idan kana tare da mai ɗauke da wannan kwayar cuta ta tuberculosis, akwai magani da ake bayarwa na wata 1 ko na wata 3 ko na wata 6 wanda zai kare ka daga ɗaukan wannan kwayar cuta. Sannan yana da kyau a ringa amfani da takunkumi na fuska, musamman idan za a shiga cikin mutane, misali wajen ɗaurin aure, wajen bukukuwa, wajen kasuwanni, idan za a je asibiti, wajen da mutane suke taruwa. To in dai aka yi haka, in Allah yadda za a zauna lafiya. Sannan su masu ɗauke da wannan kwayar cutar, kamar yadda abokin aiki na ya ce, su sha magani. In dai har suka sha magani, in Allah yadda za a zauna lafiya. Mun gode likita. Malam Ibrahim, ga hannuna na kusa da kai. Masu kallo, mun ji yadda likita da Malam Ibrahim daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano suka yi bayani sosai game da hanyoyin da ake bi ake kamuwa da wannan cuta, da kuma hanyoyin da ake bi don guje mata famfamfam ba tare da mutum ya ƙara kamuwa da ita wannan cuta ba. A madadin shugabanninmu na tashar Arewa24 da ita kanta jagorar shirin da abokin aikin da muka muku shirin tun daga farko har kawo yanzu, jan hankalinmu ma'aikatan lafiya shine duk lokacin da mutum ya zo da makamancin wannan lalura, a kula da shi, a tarairaye shi, a bashi duk wata gudunmawa da yake da bukata. In kungiyoyin sa kai da suke aiki akan kiwon lafiya da sauran abubuwa, su ma su ci gaba da kasancewa a kowane lokaci don hidimta ma al'umma. Duka muke cewa mu kwana lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu, don ganin wani shirin za mu zo muku da shi a cikin shirye-shiryenmu na gari ya waye.